alhamdulillah kaga nan ya dan gidan kan ma Allah ta aidan wahidi sadaka bari gida irin wannan dan malam ayo what ayo kafi ke anan tun azumi ne da gida kake ina kallon ka abinci nake karba ku ne irin barayin da nake jin labari a gani ko duk kun mutu ne mu ko abinci za ta ba Allah ko ba ruwa take me yasa ba ka ba ayo